Kai. Hanya ba zan kama haya. Ba da kwasa ba. Assalamu alaikum. Na ga akwai mata. Assalamu alaikum. Ina ka baya kwana biyu. Ba ai ni gaba ɗaya yanzu. Kai labarin mata ina ma zan fara. Ina cikin farin ciki ina cikin annashuwa. An bani mota. An baka mota? Ina ga maka gaskiya. Ka ji ba dawo. Ko mashin ma gane karshe ai sai mun bincike ka ina ka samu sai mun buge shege. Sai da nace da ku ku zo a tafiyar nan da ku. Kuka fara wasu yan kama kame. Masiriya amana mana. Masiriya amana? Ina ga ma gaskiya. Wai bayanin da ka mu Masir almashi. La ilaha illallah. Wai kana nufin ka ce shi ya baka mota? To bari in ga muku wani abu yankin nan namu da za a taimaka maganar zabe ma a batta. Kaɗan daga cikin irin ayyukan da yake yi birni da ƙauyuka. Me ɗan sati ake kiran shi. Kaga duk bayan sati biyu yakan yi list mutumin da ke kauye wanda bai san komai ba sai ka ji an bashi mashin kai matar da bata san komai ba sai ka ji an bata injin markaɗe da keken ɗinki jari duk na ji wannan labaran wallahi kuwa wai da mara gaskiya ne na roka ƙarya ne wallahi ba wani ƙarya gaskiya ne wannan to lalle Mansur dan amana ne wallahi ni ma Mansur ya zan koma na rantse da Allah kai tsatsa bawan Allah nan ina ji ne a kafafen watsa labarai. Mansuriya amana kenan. Shi ne dama? Wallahi shi ne. Dole mai tafiya tare. Zan tambaye ka da Allah. Yanzu yana kan wani mukami ne ko yana nema ne? Shi ne dan majalisar tarayya. Na ina. Mai wakiltar Mashi da Dutse yanzu haka. Na yanzu. Dan majalisar tarayya ne akai. Majalisar tarayya? Ina gaya ma Mashi da Dutse Katsina state. Katsina state? Ina gaya ma yanki. La ilaha illallah. Ina rantse da Allah na yadda. Saboda na ji bayanan wannan bawan Allah kwanaki man gidan rediyo na dauka ƙarya ne ai dole insha Allah ya ci ba za mu ai zai mazarce kai zai mazarce insha Allah ya ci zai mazarce da muna da